sarkin ganga kun hana ni sakewa wallahi na ta kiɗa na na miƙo mun ana watsa mun kuna ai sarkin ganga inda kake kiɗan nan burge mu wannan gaskiya ne yasa muka ce bari mu zo mu dai magana tsabar tantagariyar kiɗa ne dai ai maka kiɗa ne ka shiga ka dau kuɗi ka bayar ko riga ko mota ni kada ne Allah sarki ni sarkin ganga wannan gaskiya ne sarkin ganga na wayin tambaye ka to in za a haɗa ganga shekaran jiya ma yan jarida sai da muka yi kwana 47 su ne mun tambaya Allahu akbar ba tsugunne kwana 47 Allah sarki Allah sarki ya kokari wai a samu fatar jaki da sakare wace tafi zaki fatar jaki in dai zakin ganga ne ka ji ganga ta kwai ka ji ka da ke ta taje koina sai fatar jaki ko kuma fatar giwa ko ka samu fatar zomo ko ka samu fatar kurege ko ka samu fatar kwarkwata ko ka samu kirgin kadangare Allah sai dai ganga ce sarkin ganga na'am ka san lokacin da kakana ya je Ingila wannan gaskiya ne 1951 kenan yawa tare an ce kuka je da tare muka je muna Ingila muna nan Najeriya muna jin karar kiɗa wannan gaskiya ne ka san da muka sauka Ingila turawan Ingila suka yi mana gangami a filin jirgi suka ce malam Daushe ka dauki kiɗa nace zan dauki kiɗa ai daga gurin da na dauki kiɗa turawa nan suka yi ta raba sai da muka yi shekara 1 da wata 3 muna raba a filin jirgi ban daina har anguwa uku muna jin kiɗa har anguwa uku an ce mutanen gwa ku suna ji nan suka ta buga mu wannan gaskiya ne wai an ce sahura mai dan wake ka ji ga timar alkhairi yawa an ce wai tana wata 70 tana gifan dan wake bai tashi ba sahura mai dan wake Alhaji Aliko Dangote ya dauki sahura mai dan wake aka kai ta gurin sai da ta yi wata 6 da kwana 4 tana kwaba dan wake rogo tana tsillima ba tukunya ma'aikatan kamfani sai da suka shekara da wata 7 suna cin dan wake dan gidan sahura mai dan wake in tambaye ka wannan gaskiya wai an ce yanzu aka kama a samu fulawa kwarai fulawa kamar trailer 70 wai sahura mai dan wake a wuri da za ta iya dumbula su kwanaki sahura mai dan wake da ranta ya baci ta yi yunkuri tace za ta nuna wa mutanen Najeriya ita kanta sarauniya ce a wajen dan wake trailer mai sunan trailer sai da aka kawo trailer 15,300 da misalin karfe 12 na rana zuwa misalin karfe 2 rana ta kare dan waken gaba daya. Allah ya kiyaye mun gode. Allah ya kiyaye ba. Ai nace ban gane ina nufin ƙarya ne muku. Kaji warka kana warka. Maybe kayan hauka dai. Wallahi sai dai kayan hauka. Mbak jama'a suna kallon mu. Assalamu alaikum jama'a kar ku manta kuna tare da ni Abdulrazak Adamu Ibrahim. Ka saba. Wace ka faɗa? An faɗa din. Nagode. Kar ku manta kuna tare da Mustapha Alhassan Munkaila. Magajin kaura. Wace ka faɗa? Ramawa ne. Ga masu bukatar mu a wajen taron biki, taron suna, taron party, taron birthday, taron hada taron siyasa. Domin nishadantar da ku. Rolling action. Cut. Sunana Haruna S Yusuf. Samaruna. A kafta.